Wani labari mai tayar da hankali yana yawo yau, amma shin gaskiya ne ko ƙarya? Ku biyo ni ku ji cikakken labarin. A yau ne muka wayi gari, muka ga wani posting da ke yawo a kafafen yaɗa labarai, inda yake nuna cewa shugaban ƙasar Rasha watakan Vladimir Putin ya zayyana ya faɗa kenan ya ce za su taimakawa da ƙasar Iran makamin nukiliya, inda aka lissafo ƙasashe kamar haka: da ƙasar North Korea, ƙasar watakan Kim Jong-un, da ƙasar China, ƙasar Xi Jinping, watakan ƙasar China kenan, da kuma ƙasar Rasha kenan. Suna cewa rahoton yana nuna cewa su ukun nan sun haɗa haɗin gwiwa za su turawa da ƙasar Iran makaman nukiliya domin su taimake ta a wannan yakin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amerika. Amma fa wannan ba gaskiyar labari bane da yake yawo a social media. Wannan ba gaskiyar labari bane. A yau nake gabatar muku da shagonmu na ɗinki, da duk mai buƙatar wanda yake so a yi masa ɗinki na zamani fitacce ya mana magana. In ma kana buƙatar yadi ne, kama da kashmir ne ko shadda ce,